Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2018 har zuwa kawai yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tashi har gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka wato Waysta Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ku wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka duka samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker ya kawo muku wannan daddaɗar waƙar ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka wato Waysta Hausa TV. Kamar yadda muka sa muku farkonta a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, to daga ƙarshe ma za mu sa muku fulɗin waƙa insha Allahu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka wato Waysta Hausa TV. Ita dai Waysta Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da sa homa ko sa son zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da tunatar da kai, idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment yadda kai ma ka duka samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ba za mu tafi a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka ba tare da mun sa muku wannan daɗin waƙar a ƙarshe kamar yadda muka sa muku a farko kun ji ta ba. Kai dai abin da muke ɗaya tunatar da kai, idan yau na farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment. In kuma ka riga ka shigo ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Hamisu Breaker, bismillah.